ban san barazana, ban san barazana. Kuɗi a Najeriya. Ya kwana biyu bana ganin ku, ya gari ya al'amura. Rayuwar ba daɗi wallahi. Me yake faruwa yanzu a Yarbanan gari? sa naira 20 na ƴaƴan mata. Gwamnati ba su adalci. Wani irin rashin adalci ba Sa- ku kuka zaɓe su da kanku ba? Wasu na je siya na naira 20 wa ƴaƴan mata wai ba ta karɓu ba. Kai kana da naira 20 ɗin ma ni ko Ai Yanzu haka ake ta Ko fama da wannan garin. labana Ya magana. kamata mu ci gaba Wannan ita ma zuwa da ya zan- kamata mu ci gaba da haƙuri. Me rogo zan je in samu na ga sun Yawwa, su suna karɓa ko ka sayi yogurt. Suna ɗan karɓa kuɗi. Ko kuma ka sayi yogurt kawai yanzu abin da ai yanzu a yanayin da ake ci. Yogurt ai ba ta Ko yanzu magana. haƙurin ma mun daina yi. shi yana da Ni ba ni da burin ma da ya wuce in ga wani ya takale ni fada ko dan gidan uban wane ne. Ko dan gidan uban wane ne Ai, yanzu da laifin zai shiga gwamnoni ne. kai zo nan. Tsugunna. Daga ina kake? Daga kai dan gidan uban wane ne? Dan gidan Musa wane Musa Sajan Musa? Ban waye a Sajan kai dan gidan Sajan Musa ne? To general ma ya ci Ina muka ce kai mana? na ce maka general ya ci ubansa. General ma ya ci. Ina muka ce kai mana? Kai da baban kai da baban nan. Idan na mata ba mu wuri kalla. Yo mu zai gaya wa shi dan gidan soja ne? Ka turo mana general ma. Ka turo general ba sajan ba. Sojan ma. Lan din iska ke kuɗi. Hanson, what is wrong with you? What's wrong with you? Me na Ami fa. Me na Ami fa. Yaran nan fa tafiya ya turo babansa ba. Wai babansa zai turo. Wai da wasu mu zai gaya wa soja na za ci wai babansa soja ne. Wai baban nasa idan ya zama soja me ba ni ba. Dawowa kai. Dawowa kai. Dawowa kai. Dawowa kai. Kai soja ne ko? To ina uban naka? Uban naka me isa ya mana? Uban naka ka turo mana shi ko dan gidan ka. Ya taho da duba da dinsa. wai fa munafiki ne ba tsohon munafiki Babansa ko? Babansa ne aka ce babansa. Ai ba kai barka sojan ma ne na alfarma ne sojan ma. Sojan ma alfarma aka ba shi. Na ga ya masa dan alfarma. Ku yi mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun damar kamo shirye-shiryenmu na gaba.